ki so da ke soyayya ce da ni da ke sai ka riƙen karkaya da ni ga saƙona zan baki in kin amsa jini ai an ce so mai son ke na haulaye bini buri na in same ki nema zai amfani mai kushe bai rudar ki amsa mun ne da naki in har ke ma kin nuna aikin warkar rauni ce ne kin dau jagora ko watan ka gani inda zan tafi ki zo kira nake ambatan ki ji da ke kadai nake zuciya jiki da ke suka jike har rasha baki duka ke suka sani soyayya ta na ɗau babbar mata ba wani bai kushe ta kyan hali tsaftar ta ta bulge ta kunta sai mana maimaita so ni zan alkinta ba cuta zan kai labarinta har dangi ne ni ma jagora na ban kushe shi burge shi.